da mutunci ta a gidan ku ba a koya miki tarbiyya ba da zaki ba a koya min ba ba a koya ba an zuba miki ki abin da zaki ba a koya din ba an zuba miki ki abin da zaki ke salamu alaikum ke wace idan matsiyaciya ce za ki ringa zaga min iyali na ke kin san wannan wace ce ba ki da hankali ba ki san wace ce ke jahila ina ce wannan kaza ke ce kaza wallahi ki kiyaye ni wallahi bagon banza bagon gwa bigidajen banza bigidajen wofi kace da man shari'a yana ci kenan kai din banza kai da matar da za ta zaga mu ya za ka zo kana zagan mata kana an zage ta ashe ba ka da mutunci da ma an zage ta dama ba zan amana muke da kai ba banza ita din kofi ya kai billahi la ilaha illa huwa na fi ka mutunci wa ita din banza billahi